Farko akwai Hauwa FKD. Hauwa FKD da kyau. Sai Aisha Auta. To Aisha Auta cheerleading ku ta jami'a. Ta jami'a ba. Da ita a cikin layi. Da ita a cikin layi. To sauran guda ɗaya. Sai Aisha Kwantagora. Sai Aisha Kwantagora, Kwanti kenan. Kwanti kenan. Ita ma tana cikin top kenan. Ai wannan on top ne na gaya ma ko ba da yadda dai aka ce mu ji. Baya ne kawai. Ya wajen. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hussein Lamba da ya kamar yadda ku sani. Yau na yi ƙara yin gattari na danko jarumi a masana'antarmu ta gidajen wasanni watan da ake maganar a gidajen raye-raye na gala da raya al'adun gargajiya a jihar Kano. To, Loki ana yi ma tambarin da Ogan Boye daga farko dai za mu so mu san sunanka. Sunana? Ni sunana Lukman Sa'id Abdullahi. Wanda aka fi sani da Loki Ogan Boye. To kuma unguwa fa? Ni ɗan Kano ne haifaffen Rimin Kebe. Nan Rimin Kebe. Rimin Kebe ba. To alhamdulillah. Loki ana kiranka da Ogan Boye. Tambaya ta farko, me isa ake ce ma Ogan Boye? To ni ma kawai waye gari ne ji ana ce mu Ogan Boye. Babu wani dalili? Akwai dalilai amma ni ma kawai ji da mutane suna gaya mun haka. To dalilan su ne kamar me kenan? Dariya kake yi. Ai ba magana dariya ba ce. Me dalilin ai sama Ogan Boye da aka yi? Samu Ogan Boye da aka yi? A wajen aiki ne ai. To a wajen aiki ne ma'ana kai kake mai koya musu abin da za su zo su yi a kan fulo kenan. Ai ko baka koya wa mutum abu ba. Akwai hanyoyin da zaka nuna mai wanda in ya bi insha Allah zai samu abin da yake so. Ai ba lalle sai ka koya wa mutum abu ba. In ka ba shi shawara ma akan abin da yake yi kaza da kaza da kaza an kai kaza ya kai kuma ya yi. To shi ne dama. Ok, to dalilin ce ma Ogan Boye kenan. Ka zama kamar kendir kenan. Ka kona kanka ka haska wani kenan ko? Kamar yana zama kendir. To haka ne mana tunda ka koma baya kana koya musu raye-rayen da za su zo su suna a yi musu tafi a ba su kuɗi. Kai kuma kana baya. Ai mu ma muna yi ai kuma ana mana tafin kuma ana ba mu kuɗin. To da kyau. To Ogan Boye ko in ce Loki ko kuma Lukman. Waye mai gidanka? Waye mai gidanka a wannan masana?